wanda kuma ba shi da kishiya, shi duk matsayin annabi ba shi da kishiya. Shi matakan ƙurewan matsayin ma duk ya ƙure su, matsayin ma ya ƙure mata iyaka ya ƙure mata iyaka. To da Allah sai Allah ya bashi wannan, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asai ay yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan matsayin na manzon Allah ne kawai, ranan da kowa yake ɗar bai so ya fuskanci Allah, amma shi haka in aka kai wannan kuka zuwa gare shi zai fuskanci zatin Allah, yayi kirari. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya habibi masoyina, me kake so? Tambaya abin da kake so a baka, kuma in zan ta baka, in ni ta baka sai ka ji ka yarda kawai, ka ce ya isa. Shine ai muke karantawa, la sawfa yu'dika rabbuka fatardi. To wannan ceton na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna roƙonka ya ubangiji Allah ka sa mu a ƙarƙashin wannan ceton, ba mu ba hisabi. Kaga wani da hauta kama shi roƙo ma yake wai shi ka Allah ya sa ya shiga ceton, ka ji jaki. To masu irin wannan zaka ga ai dabbobi ma sun fi su daraja. Barewa ta san darajar annabi, damo ya san darajar annabi, raƙumi ya san darajar annabi, duk dabbobi kai ba masu ba ma tsirrai